Barkanmu da sake kasancewa da mu a sabon darasinmu mai suna gyaran jiki. Darasin namu zai koyar da ku hanya mafi sauƙi da za ki ƙara wa nononki girma. Nono babbar kadara ne, kuma kyawawansu yana ƙara miki kyau da kima gurin miji. Idan sun lalace kuma ke da kanki ba ki son ganin su, balle mijinki. Saboda haka dole ki dinga kula da su. Wannan haɗin zai sa su cika. Idan sun yamushe za su tsaya su cika, su yi bulbul, su yi kyau. Ki samu waken suya, ki cire datti, ki sa a wuta, ki soya sama-sama, amma fa ba da mai ba. Hakanan za ki saka shi a cikin tukunyar. Za ki ji yana kanshi, to sai ki sauke. Idan ya sha iska, kada ki daka ya yi gari. Sai ki samu riɗi ki soya sama-sama, shi ma ki daka ya yi gari. To uwa, kullum da safe ki ɗiba wannan garin waken suya ki zuba a cikin ruwan zafi, ki shanye. Sannan ki samu kunun aya mai kyau, ki zuba garin riɗi, ki dinga sha sau 3 a rana. Wancan na waken suya sau 1. Kafin ki ci komai na kunun aya kuma sau 3, sai ki dinga shafa man riɗi a nonon. Wannan haɗin yana da kyau gaskiya, don za ki ga canji, domin wannan kayan da na lissafa su ne abincin nono. Idan kina sha za ki ga kamar taki ake zuba musu. Za su yi kyau, su yi bulbul, kuma jikinki ma zai yi kyau. Allah ya ba da sa'a. Kada ku manta ku danna alamar subscribe, sa'annan ku danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.